ba zan jima ba, zan zo na ganki domin kada zuciya ta yi dillin dillin. Baby zuciya na dillin dillin. Ni na yarda da amarya ta iso. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. To dangin amarya muna godiya muna godiya muna godiya muna godiya muna godiya. To masha Allah. Organizer, thank you. Event goddess, you can go with your chair now. Thank you very much. And his friends. The groom is fully covered. Nobody knows what he looks like until the tradition has been gone. Once we're done, inshallah, we're going to unveil the groom and everybody is going to see him as we did with the bride. So yanzu akwati nan an kawo. Ba zan iya daga shi ba. Hai, masha Allah. Sai ta bada naira, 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 naira. 500, masha Allah. A tafa, jama'a ku tafa mana. A tafa, a fati. Yawwa, yawwa. So yanzu a haɗu 50,000. Dan Allah ku tafa. Ki bude makanki. Ta gashi. Ai ba gama ba. Ta ba MC na mai. Yawwa gashi. Ahado. Haka kuke yi sai mu gan ku a Instagram. Yawwa! To yanzu thank you DJ. Yanzu abinda aka hada a nan cikin wannan calabash din shine jama'a 3.5 million. 3.5 million ko? 3.5 dai dan jire akan shi. Da mu jance 3.6 million. Jama'a an hada 3.6 million naira. So yanzu he's going to go around and go greet our mothers. A bashi kudin nan. Zuciya a gaida zuciya, zuciya sannan ke zuciya, zuciya mai ɗaukar sanyi.
gobe wannan ki kai shi kotu. Masha Allah. Masha Allah. Go chop this money. Wallahi mu ci kudin nan matan nan. Wallahi mu ci kudin nan. Matan nan mu ci kudin ga. These guys don't need this one. You want girls carry on. Okay, scavengers, are you ready? Scavengers, go to the crowd and get me a baby. Get a baby. Get a baby. Baby. Get a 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 baby. Say DJ. Say 1, 2, ready, go. Yasunanka. Get out. Job, you are disqualified. Yasunanka. Get out. Hey, dear. Yasunanka. Yasunanka. Yasunanka.